duniya ta rikide mu. Ta zama gidan azaba. Masu farautata ta fuska ni suna waso su a kaina. Dan me za su kyale ka? Ka bar kungiyar su. Allah ya ido ka kai ni na. Allah ya saukar da masifu da bala'i a kanka kuma koma wani irin hali kake ciki mummunar makomar ka ka fara gani tun a duniya kai yau bayan da ka haince ni amma na gode wa Allah da ya kawo maganar nan kotu inda kai ma za ka dandana azaba daidai da abin da ka aikata International presents Jarumin Maza. Jarumin Maza. Kada ki barazanar rusa min rayuwa. Ki daina zargi, ba abin da zargi zai miki. Ba wani mugun abu da kake aikata ba. Zan tabbatar da cewa zan kiyaye. Kada ya shafi koda takalminki, balle ke ko abin da muka yi ba. Haba ta ba, kayaya hakan zai yi. Ai a duk inda gaskiya take bayyana ta ake. Yayin da ake lullube ƙarya. Ai mata ado da maganganu masu dadi kamar yanda take. Jarumin Maza. Jarumin Maza. Lalacewa zamanin hatta kai cewa mutun ya sace ƙassa ta cikin shi. Zaka iya sadaukar da komai na rayuwa dan dorewar jin dadi da arziki. Iyali na su ne farin ciki na. Ba zan yi da duk wani abu da yake da da wannan ne nake roƙon wannan kotu da ta yi watsi da wannan ƙayyadakin da Jafar yake da kuma yanke masa hukunci ya zama to darasi a gare shi ko hukuncin kuma ga waɗanda suke da halin da shi dole in dawo da guguwar sauki ta rotsa mai yana in zama mai tamkar masifar annoba da ta zo a gare su Jafar nake Jarumin Maza a saboda bai zan dinga bawa mai laifi mafaka a cikin gidana Jarumin Maza produced by ABDULAZIZ and small Jarumin Maza an atomic combo shi inda yake Allah zai tauna asirinsa Jarumin Maza story screenplay and directed by Kamal S. Al-Ghali. Roots is like a wall of bricks that will always stand firm. Jarumin Maza, coming soon.